لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطه بنظرة تأتي لنا بالزفر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bayan haka yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, barkan mu da sake haduwa a wannan halka mai albarka barkanmu da sake haduwa a wannan halka mai albarka a halkar da muke aika sakon tukuicin mu ga wasu daga cikin yan uwa wanda suke yi mana kyauta, wallahi alhamdu. Yau ma dai kamar kullum muna ainihin tare da tukuicin mu ga sako da aka aiko mana. Abinda za mu tattauna a yau, malam ya yi wasu maganganu. Na farko zan fara da maganar ainihin munazara da malam ya yi, cewa ya ji ana yi masa saƙo na a zo a yi munazara. Shi fa ya sani, mu sani cewa shi fa ba baƙon munazara ba ne, saboda a je a tambayi 'yan shi'a, a tambayi 'yan ahmadiyya, a tambayi Abdul Jabbar. Tun da yawa Abdul Jabbar wani mummunan raddi, wai har yau Abdul Jabbar bai ƙara daga kai ba. Sannan a tambayi 'yan shi'a, a tambayi 'yan ahmadiyya. So akramakallahu, mutumin da ya zo ya ce maka akwai wani annabi bayan annabi Muhammadu, dole ka yi munazara da shi ka kayar da shi, saboda abin da yake faɗa ai babu shi a addini. Mutumin da ya zo ya zagi sahabbai, ai dole akramakallahu ka yi munazara da shi ka kada shi, wannan ba abin damuwa bane. A'a, mu din ka taɓa gwadawa da mu ka kada mu, to ka ida mana, tun da ka kakka da wasu da yawa, yanzu ka ida sauran maka matsala ɗaya yanzu a gabanka. Ka kada 'yan kadiriyya a yanda ka faɗa, ka kada 'yan shi'a a yanda ka faɗa, ka kada 'yan ahmadiyya a yanda ka faɗa, ka kada 'yan kalakato a yanda ka faɗa. Mu kaɗai ya rage. To malam ka ida cinye dagar mana shikenan a huta. Mu ma cinye mu kawai, in ya so cinye mu. Ka ce wai ana ware awa 8 awa 10, duk muƙabalar ta kai awa 8 awa 10 ya ta koma fira. Ai ba yanda zan yi muƙabala da kai in yi wani awa 2 ma, ba yanda zan yi in yi muƙabala da kai a samu wani awa 2 da aya da hadisi. To musaffa ce za a ɗauki awa 8 ko awa 10? A'a, wannan fira ce kuka yi. Zaka ce kun yi fira da wasu mutane, amma muƙabala, munazara ilmiya, dan me za a ɗauki wani awa 8 awa 10? Amma ko awa 100 ne ma, in dai kana ganin zai ciyu, falta tafaddal mashkuran. Do Allah a buga da mu. Sannan da awar cewa wai mu maka karanta da manyan mu kake jira, kai koyi da malamin ka take dinin hilali mana. Shi malamin shi Muhammad ibn al-Arabi al-Alawi, alƙalin da ya fara koya masa kin Shehu Tijjani, wanda ya fara dora shi akan wannan, zamu yi magana akan shi, ko in ce kartagin yan caca da yan ludo, kamar yadda kuka faɗe shi ku da kanku a littafin ku. To wannan kartagin wanda ake cewa shi ne wanda yafi kowa ilimi a fasa, amma kuma gashi kartagi ne, an tabbatar gidan shi ake haduwa ana dara da ludo. To wannan kartagin duk ilimin da ake cewa yayi, bai damu ba yin munazara da yaro karami take dinin hilali. Lokacin da suka yi munazara duka shekarar shi nawa? Shi ba kowa bane da rika tijjaniya fa. Za mu yi wannan maganar, ka faro maganar munazarar tasu, ka kawo dalili ɗaya cikin dalilai kusan 5 da kake son kawowa. Ina so tun da gobe ka ce insha Allah, kuma daman nan ne nake so ka yi magana, nan ne ina baka shawara, lalle gobe ka tabbata za ka yi tarkizi akan maganganun da za ka yi, dan lalle gobe ne za mu fara dan shafa kan duk wani wanda yake ganin ya tara nusus tare da shi. To za mu dan fara shafa kan shi, mu dan fara baje masa aiki tukunna, in ya so kuma sai ya san makamashi ranar da ya yarda za mu yi munazara. In kuma bai yarda za mu yi munazara ba, shikenan, ai mutane alƙalan kansu ne. In ma baka yarda ba za a yi, to ai mutane alƙalan kansu ne, za su iya ɗauke hukunci. Ko da mun amfanin munazarar, ni fa na san a munazarar ka ba zan iya fidda ka daga izala ba, kamar yadda ni ba za ka iya fitar da dariƙa ba, dan ni ba taqiyul hilali bane ba. Dan zan gaya maka bambanci na da taqiyul hilali daga cikin littafin naku gobe, in Allah ya kai mu. Ina so sai ka gama ne in rarrabke ka gabaki daya. So gobe na tashi rarrabke ka, zan gaya maka bambanci na taqiyul hilali. Dan shi wannan dalilan shi yasa shi ya fita daga dariƙa.
ni kuma zan gaya ma abin da zai hana ni in fita, shukran la fakhran insha Allah. So amma duka ba dan wannan ba, saboda ko su mutane a ƙasa da ake rikitarwa, in ka zo kai magana ka ba su labari muka zo muka yi magana da aya da hadisi, gobe sai ka dawo ka yi ta warwarewa, har yanzu ka ki barin a hukuntar da aya da hadisi, ka kama fira ka ce wane ya ce, ka bari mu hukuntar da aya da hadisi mana, tunda da su ake kira zuwa ga Allah ko, so ka bari mu hukuntar da aya da hadisi, in yaso duk wanda zai yi hukunci sai hukunci. To za mu yi munazarar wannan ne in ka yarda, Allah ya sa ka yarda. Za mu yi wannan munazarar ne dan jama'a su fahimci gaskiya, su ga wane ne yake hukuntar da aya da hadisi cikin hujja, wane ne kuma yake hukuntar da ra'ayi da maganganun surutun wasu mutane, har asalin shubhar taku duk sai na dauko inda ku kawo ta, Allah yadda. So wannan kenan. So da haka ina maka murna kwarai da gaske da har ka ji wannan sakon namu, kuma ina fatan Allah ya sanya ka yi koyi da malaminka wato Muhammad ibn al-Arabi al-Alawi alƙali Kartagi. Allah sa ka yi koyi da alƙali Kartagi cikin abin da za a tattauna, wato ka yarda ka tattauna da mu, duk da kana gani mun yi maka karanci, ba za ka gane haka ba sai ka gwada mu tukunna. Ai gwada mu za ka yi da ido, ba za ka gane mun ma kaɗan ko ban maka ba, amma in suna kake nema a ce ai da wani ma ya yi muƙabala, wannan kam to ina gaya ma ba za ka same shi ba, insha Allahu. Wannan din da kake magana ba, ai da ƙanana ake farawa a gwada tukunna. In kai buga da mu sai kaga bayan mu, kaga dole manyan mu su shigo su taya mu ko, to da haka in ma manyan kake so ka isko sai ka isko, amma ka fara da mu mana, kana tattakawa ka dauka abun kaman darajat ne na hawan bene. Dole ba za ka ketare na farko da na biyu ba, ka ce za ka tako daga na biyar ko na shida. Ka yi haƙuri ka taka da kan mutum, mu 'yan ƙananan da kake kallo, ka yi koyi da shi wancan malamin. So ina roƙon Allah Ubangiji ya bada dama a samu duba wannan maganan tamu, wannan magana akan munazara kenan. Muna fatan Allah ya bada iko. Sai maganar ka sake dawo da maganar Yaman Azharar Jamila, wai akramakallahu, a daina wasa da hankalin mutane sun san kana sauraron karatun da muke yi, sun sani. Wato idan mun ba da hujja, in ka ji hujja ta yi kyau, ba ka da abin da za ka iya rabke ta da ita, sai ka zo ka nuna mutane kan baka ji ba. Wato wannan abin yana sa mutane sun fara shakku akan ka, wallahi ba haka amana ilmiya take ba. Kawai mun yi magana jiya, na kawo maka hadisi daga mustadrak na Hakim al-Mustadrak, kada ya rika yin irin karatunka, yana cewa ifadatul ahmadiyya, al-ifadatul ahmadiyya ake cewa. Duk inda ya zo da ma'arifa a karanta shi da ma'arifan shi, in ya zo munakkar a bar shi a munakkar din shi, ko dan mudafun wa mudafun ilayhi, amma kada rika daukar wanda ba mudafun wa mudafun ilayhi ana mai da shi mudafun. To al-Mustadrak na Hakim. Sannan na kawo maka daga kitabul asma was sifat. So sai ka koma ka diba karatun mu na jiya, kar ka ƙara cewa addu'ar Yaman Azharar Jamila addu'ar Shehu Tijjani ne, baka yi karatu ba, baka isko wurin ba. Tunda Allah ya sa mun taimake ka, mun dan tuntuɗa ka iso wurin ka an ci gyara mana, karkare na mu, muna ta fuddo ma hadisan da suka maka nisan samowa malam, kuma kana ta wannan. So da kai karatun ka duka firan ka tattara littattafai na wane ya ce ka bar kitabu sunna din, shi yasa ya sai mu ta zakulu ma hadisai kusa da kai a cikin kitabu sunna, hujja kusa da kai, amma saboda ka nisanci kitabu sunna ka koma kila wa kala, wanda da shi kuke tattara bayanai, falsafa wani abu dai haka dubara. So tunda mu muna ta'ammuli da kitabu sunna, za mu yi ta taimaka maka abubuwan da suka ma nisa baka samu a kitabu sunna ba, so za mu fuddo maka tunda kai ba ta su kake yi ba, kana ta tattara littafan kila wa kala. So wannan kenan mun riga mun gama da maganar Yaman Azharul Jamila, kana iya komawa ka ga ya aka yi. Sai ka kawo maganar cewa wai wani ya yi bidiyo ana yadawa yana cewa wai shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan kana cewa wai yana cewa kibla ta koma Senegal. To sai ka ce baka san kowa ne ba. Na yi ma wannan magana, bai kamata mai da'awa zuwa ga sunna ba ya zama kuma wai zai rika kawo hujja da maganan wani da ba a sani ba. Ya kamata kitabu wa sunna, Allah da Annabi su suke halatta su suke haramta, ba wani yayi kaza ba sai a dauka a hukuntar da shi aka al'umma. Sannan kake cewa to wai me laifin shi? Ai tunda shi Ibrahim ma ya ce ya shi ma walillahu ainul yawma ainu Muhammadin, ya ce ya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ma da idan shahar yana cewa shi ma ya zama Annabi Muhammadu. In wani ya zo ya faɗi haka, wai me laifin shi? Idan kun kore kun ce shi ya bai ga Annabi ba, to shi wancan da ya ce ya ga Annabi me bambanci? Wato wannan aka dauka Allah, shi yasa nayi zaton da kai zamanin Musailamatul Kazzabi kai ma zaka ansa da awashi. Dalili irin wannan hujjar ta daka
ai in dai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Allah zai zabe shi ya bashi annabta ko wasu suka ce to dan mi wani hujja kuma in Musailamatu ya ce Allah ya zabe shi ya bashi annabta za a ce bai gaskiya ba irin wannan hujjar ce suka auna da shi suka bi shi Musailama saboda malam kai ma da ka samu zamanin Musailama to kai ma da ka bi shi saboda barton ga ma bambanci Shehu Ibrahim ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ba mahallin sabani bane mu a wajen mu ba waran tattaunawan wai an yi ko ba bane kawai an yi Shehu Tijjani ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ba gurin gardama bane a wurin mu an yi kuma muna so ran da ka yarda ka fito za mu munazara sai mu tabbatar maka da an yi din duk wasu ƴan dubarun ka da zaka tattara ran nan insha Allah wallahi sai na baje su duk zan rabke ina kira dan ni tsuma nake in naji ana maganar ganin annabin nan tsuma nake saboda hujjojin da ke tare da ni na kitabu was sunna amma tun daga gobe zan fara baje ka in Allah ya yarda saboda ka fara tako inda yake mun kaikai na dade ina kira zuwa ga wannan matsala din tun daga gobe zaka sha mamaki bi iznillahi tabaraka wa ta'ala so bayan wannan bambancin shine Allah tabaraka wa ta'ala ya zabi wasu mutane dan wata baiwar shi kamar kuma yanda yake hana wasu mutane dan ikon shi da adalcin shi so Allah ya keɓanci Shehu Tijjani da wannan matsayin kuma za mu gaya ma ƙa'idojin da malamai suka yarda in ka cika su kace kaga annabi ana yarda ba kowane kare da doki bane zai zo ya ce ya ga annabi mai yarda a nan daidai wannan wurin zan faɗa ma kamar yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya aiko shi aka samu wani makayyaci shi ma ce Allah ya aiko shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya bashi alqur'ani ya karanta wani makayyaci shi ma Musailama ya ce shi ma Allah ya bashi qur'ani ya rika kawo larabcin shi yana hadawa labudda daman irin wannan sura' din tsakanin gaskiya da ƙarya zai ta tafiya amma fa ba zai yi ba dan makaryaci yayi 419 da wani abu na mai gaskiya kuma sai a ce da shi da mai gaskiya da za a rushe in an yi haka har annabtar annabi sallallahu alaihi wasallam za a rushe wal iyazu billah saboda da Musailama ma ya taba yin da'awa har Qur'anin manzo Allah ma za a rushe saboda Musailama ya taba yin da'awa so da aka rauka Allah ku rika fitowa kuna faɗa mu mutane gaskiya ina faɗa muku wallahi lokacin da za a rika tsayawa ana yawo da hankalin mutane ya wuce ana ce mutane ana kira zuwa kitabu sunna amma ana fakewa ana ce an ga bidiyon wani kuma abinda nake so in fahimci akram kallah in gaya ma gaskiya wato aka ce za a koma sharri a aje hadisi a aje aya a koma kawai sharri za a rika wa mutane wasu ba za su fita ba domin a babu kama suna amma akwai mutumin da aka faɗa min ya fito shi ma ya ce malami ne amma asalin ba kyau wala Allah iyayen sace-sace wala Allah kila ma a gurin wani irin wannan abubuwa ajali ya iske da sauransu so ba a tonawa ba da sharri ake yanzu in muka ce za mu rika da'awa da irin wannan abubuwan akwai mutanen da muna tarihinsu muna da rekod ɗinsu a hannu in muka ce za mu buɗe wannan asirin mutane da yawa zai tono Allah ya lullube a bari a yi kira zuwa ga kitabu wa sunna da aya da hadisi a daina wa jama'a sharri in kai ka ce za ka yi aiki za ka rika da'awa da ɓata sunan wasu mu ma in muka ce za mu buɗe ɓata sunan wasu da hujja da komi wannan zai ji kunya ma wallahi wani in muka tona mai asiri ba zai kara wa'azi ba so a daina damuwa da wannan a kirawo kitabu wa sunna a daina sharri a karamar Allah na gaya maka ba a taɓa kare addinin annabi Muhammadu da yi ma wani sharri ba shi ya sanya ni ga ganin nan duk wannan hayaniyan da ake mutane da yawa suna kira na suna gaya mai irin ta'asa da su Malam Ibn Taymiyyah suka tafka Allah ya rahamshe shi Allah ya ji kanshi su Malam Ibn Qayyim da abubuwan da suka yi da malaman kunnan su Muhammad bin Abdul Wahhab da sauransu wallahi bazan taba su ba ban ga dalili ba Ibn Taymiyyah ya taba ni ne tilka ummatin karkalat ya wuce abinda yayi zai je ya samu ba yanda zan tono kasusuwan Ibn Taymiyyah bayan wucewar shi da shekara kusan 700 ko 800 in zo ina zage shi anan me riba ta ba bukatar haka ni abin da na dogara da shi ka san abu guda biyu a munazara makamin mara gaskiya ne zagi da ƙarya awa wani ƙarya dan a samu hujja makamin wanda bai da hujja ne a zagi wani makamin wanda hujjar shi ta kare ne dan Allah da aya tare da ni da hadisi tare da ni kuma zan koma ina tono kasusuwan mutane ina zagi to me riba ta ba ni da hujja kenan da ɗaya kenan na biyu na kuma ina ɗauko cewa wai na gani a bidiyo na ji a murya zan kunna muku a kaset za ku ji kaza
haba to kaset din aya ce a cikin kaset din ko hadisin manzo Allah kai mai kira da hadisu a kitabu sunna kuma za ka koma da danna kaset din mutane da kaji a bidiyo majhulul hal wanda ko hadisi fa malaman hadisi sun tabbatar duk silsilar duk isnadin da aka samu an boye sunan wani to wannan hadisin da'ifi ne dan wani dan me aka boye sunan shi waye shi ba a san shi ba an yi riwaya daga wanda ba a san shi ya zama da'ifi wai a zamanin alqurunul mufaddala fa kenan balle a wannan lalataccen zamanin da mutum saboda naira 1000 2000 miliyan 1 miliyan 2 zai iya sayar da addinin shi kuma shine zaka zo ka rika danna mana kasa kana cewa wani ya ce ka kawo mana aya da hadisi da awa ake yi da kitabu sunna ba da shururu ba so in muka ce zamu koma amma in kana ganin a aje kitabu sunnan a koma to nan asirin mutane mu fara dauko tarihi ba damuwa bane wannan shi ma muna da shi kuma ka taɓa faɗa ka ce shi fa zagi ba koya mutum ake ba dan yaro ma a bayan uwar shi ya san in ka mai da uwa ya rama so da haka fitsara kamar da kace ba koyawa ake ba so duk da Allah tabaraka wa ta'ala ya samu an sanya mu a tarbiyyar da ba ma zagi ba ma kuma wallahi kaga duk wannan munazarin da muke da kai la qaddar Allah yau dinnan amun waya a ce ka mutu gobe zan ma addu'a ba zan ƙara tona wani masawi ɗinka ba na wuce wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa uzkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim duk mutumin da ya mutu ku ambaci abin da yana alkhairi abin da ya mara kyau ku ja bakin ku shiru ko da yana da shi ku bar shi da Allah yau in aka ce min ka mutu na tashi da magana ka sai dai in ce Allah ya ji kan aboki na malam ASADUSSUNNAH kaga wallahi kai Allah ji kan shi Allah gyara abin da yana na riga na wuce wurin abin da zai ƙara hada ni da wani dauko shafin ka in ce kai kaza amma kana da rai kana da awar ilimi to tunda ilimin nan ba na gidanku bane kadai kuma ba alƙawari aka yi wace ƴan gidanku kadai ne suke da shi to insha Allah zaka faɗi zamu faɗa ban ce dole sai ka yarda ba jama'a sai su yi hukunci a wannan kenan sai magana ta biyu da kai wai har wa yau wai wani ya zo wai ka san shi ka ce wai yana cewa wai a daina roƙon Allah a rika roƙon shehu wai in ya ga mutum yana roƙon Allah sai rika mamaki yana ce wallahi da shehu ka roƙa ma zida biya kace ka ta biya kace in ji wani haba ya atba'u dalil ya atba'u dalil kar in yi irin naka na bannan larabci ya atba'u dalil ai ba haka ya kamata ba atba'u dalil ba haka ya kamata ku rika yi ba ai kitabu sunna ba ka rika dauko ta in ji wani ya ce kaza kuma sai ka hukunta al'umman musulmi gabaki daya wanda taqiyyu dinul hilalin da kanshi ya faɗa dariƙan nan da kake son tabawa dariƙa ce ta mutum biyu dariƙan malamai dariƙar madaukakan mutane masu daraja ba hamajil da jahilai ba so wannan dai ya kamata da Allah adiba irin wannan barna ai kokarin dakatar da ita gafata malam sai maganan cewa zaka kawo gobe daga cikin littafin al-ifadatul ahmadiyya wai inda shehu tijjani ya ce wai mu fa ko kanshin musulunci ma ba mu shaka ba ahlan wa sahlan marhaba muna jira a kawo mana daman irin wannan karatu ina jin daɗin shi so dan kun daɗe kuna cewa mugun abu ne a cikin ɗariƙar tijjaniya littattafanta so yanzu lokaci yayi da za a fito a wa mutane gaskiya a gaya mutane gaskiya ku fuddo mugun abu duk abin da kuke ambace shi da mugun abu mun ga da ka shiga diwani ka bincika wai an koya wa yara zagin annabi duk Allah littattafan shewa aka samu ba abin da ka samu sai walam aqahu ghayral mustafa lastu taliyan siwa zikrihi sai halid din ghayr zikri was sunnati allati adil mustafa sahal fatilka dawa'i sai fa in tasalu ba fa in kunta halzal wurdi naji muhammadin aqulu na awurdi layl safai fa man wurdi illa zikrillahi wa da tusalli al muqtari khairi wara'i da duk irin wannan shi ka sassamu ka tafi muniyatul muridi sai magana akan cewa ba a bautawa Allah da wasa da kiɗa duk shi ka samu a cikin littattafan ka tafi littattafan Sheikh Sharif Ibrahim Saleh ka samu cewa duk wannan shegantakar da wasu iska suke da sunan ɗariƙa ba ta littattafan Sheikh Sharif Saleh ashe ya tabbata abin da ake yaɗa wa duniya cewa wai littattafan ɗariƙa suke da shari ƙarya ce ko to muna jiran ifadatul ahmadiyya din ko in ce ifadatul ahmadiyya Allah ya kai mu gobe ka kawo zan ma ƙara maka da wasu littattafan da ya kamata ka rika bi ka kawo dan har yanzu baka shiga jahil ma'ani ba ai girgam din akwai sauran aiki a gabanka akwai sirri mahu duk har yanzu ko da yake dama su jahil ma'ani na su professors ne sai ba yan abajadiyyar larabci ba wanda da ƙyar yake karantawa wai ɗazu a cikin ana so a kawo maka baiti na murya ka kawo ka rasa yadda za ka yi da shi wa man yujalis mughida shaykh halak wa dalla fi mahamiha wa fi halak ka rasa me yake ma daɗi wa dalla fi mahamihi wa fi halak sannan ya bata fi mahamihi wato shi ana iya cewa abu maham wato wa fi halak da cikin duhu haba karawakalla ai mahamiha
jam'i ne na mahamahu, al-mahamahu. Shi kuma sannan da kake waiwa zallafi mahamihi, ai mahamiha mamnu'un min as-sarfi ne akramakallah. Yau dole dai in rika tabawa dan barnan na kasa dauriya wallahi, na kasa. Yanzu har a cikin littafin naka na hilali din ka zo kana karanta wai azqatu fas a cike take wa hiya dayyqatun fi zalika zamani. Lokacin wancan a wannan lokacin da zamu tafi gurin yayi cunkoso saboda ana taro, wa hatta fi hazal zamani, har dai lokacin wannan da muka zo bamu samu muka je ba, walam nastadi. Haba akarwakallah, ka je ka gyara wannan littafin malamin ku ne, bana baka darasi a ciki ba, amma dai abin da ka karanto wannan jumlolin wallahi akwai banna rututu a ciki, da ka san abin da baka karanta shi ma inda ka karanta ba, kuma yana dauke maka hankali kamar yadda kake cewa wai ana dauke muku hankali da larabci ne. Dole ne a riga, saboda zan kawo maka zancen malamin ka, Allah ya sanya gobe kar in manta. Malamin ka Ibn Taymiyyah ya ce duk mutumin da bai iya larabci ba in yazo ya ce maka zai maka karatu na addini ka ce ƙarya yake, dan ba abin da zai gane bai iya larabci ba. In bai iya larabci ba abin da zai gane. Zan kawo maka daga cikin iktida'us siratal mustaqim na shi malam Ibn Taymiyyah, Allah ya rahmshe shi. Sannan ka zo a cikin littafin malamin naka sai kake cewa wai falam takhaf hali. Haba akramakallah, sai ka rasa ya za ka fassara shi a littafin malamin ka. To falam takhfa ne ba falam takhaf bane, falam takhfa hali alaihi, ba falam takhaf bane ba akramakallah. Ko da ke littafin malamin ku ne, bai kamata in sa muku baki, bari in barka ku yi ta rigima. Daman jiya dai na faɗa, na ce wallahi zai wahalshe ka, dan duniya ne, ya iya larabci, dan duniya ne. sai inda kake wai ittiba'ullahi wa anbiya'uhu. Haba karaukallah wallahi ka fara kurre ni ne, na dade ina ma kawai shi a larabcin nan, na dade na ga baka da alama zaka gyara malam, da baka da alama, da Allah ka gyara. Mutumin da bai larabci ba zai iya fa addini ba karaukallah. Suna da alaka, jiya na faɗa ma akwai alaka tsakanin hatta aqida ma da larabci, dan in ka fe bannan nan to shirman da zaka yi har ayar Qur'ani sai ka kawo matsala a cikin ta. Anna Allaha bari'un minal mushrikina, saboda jahilcin larabci yanzu in ka karanta wa rasulihi kuma shikenan sai a ja baki ayi shiru dan ka ama gyaran larabci ka ce kana rigima gyara aqida, ana maka rigima gyara larabci, shikenan sai a kyale ka malam. Ba zai yi ba wallahi, abin ne ya fara kani iya wuya, ji nike kamar in zo in gaya maka, in koya maka dai arabiyan nan, duk da ka ce ka koya a hannun larabawa, to wallahi koyan ka bai amfani. Wannan alaman ko kan ne baya ja ko menene, Allah ne masani. Wannan kenan maganan kawo littattafan shehu, da ka ce kuma zaka kawo sautin shehu, wai zaka kunna aji, ko da yake ban tabbata in murya shi bane, sannan zamu watsa wa duniya ta ji. Amma fa in murya shi ne akwai matsala. Zan baka shawara daga nan zuwa gobe ka samu ka tabbata, dan kar ka ajiye mutane kuma zato, ka zo ka sanya kai ma malamin ka kasa gane mai muryar, kai da ka zo da hujja balle mai saurare, zaka jefa mutane cikin shubha, ka tabbatar shi din ne ko ba shi bane tukunna, dan kar ka kawo mana shirme. Malam kaman kai zai yi hujja da wanda bai sani ba, rajaman bilgaibi kenan. To dan Allah shawaran da zan baka, ka tabbata shi din ne ko ba shi bane. Zamu kara ma littafai bayan al-ifadatul ahmadiyya din insha Allah, muna jiran ka gobe. Fa ahlan wa sahlan wa marhaba. Sai ka ce wai kuma haka, wai in an zo ana wa mutane wa'azi akan dariqa, wai ba su da wata hujjarsa ɗaya kawai, inna wajanna aba'ana ala ummatin. Wai amma ba wanda ya bani haushi bane wallahi, ko ban dariya ko ban mamaki. Wai ka ce sai mun daddage mun kawo mutum aya da hadisi, tunda ka fara aya na ka kawo da hadisi, wanda suka ce kai dariƙar tijjaniya ko aka ce ba a ganin annabi, tunda ka fara wannan surutun aya nawa ka kawo wadda ta ce kar a yi dariƙar tijjaniya ko hadisi? Aya nawa ka kawo wadda ta ce ba a ganin annabi alaihi salatu wassalam ko hadisi? Ni har wata shubha da kake ta yin kokarin kawowa, Allah ya haɗa mu gobe akan maganar ganin annabin da ka shiga babin, abinda aka rubuta ta kiyar hilali din wannan aka fitar da shi, ai ya faɗi dalilin da yasa da aka rubuce shi ya rubu. Zan gaya ma gurin gobe, zan karanto ma daga littafin, dan bana so in raba aikin ya zama biyu, amma dai ina so in Allah ya yarda gobe akwai abin da kuke ta faɗa, ai in dai ganin annabi yana yiwa sahabbai su ganshi, wallahi har sahabin da ya ga annabi ra'ayan aini sai na kawo maka gobe in Allah ya yarda. Sahabin da ya ga annabi bayan yayi wafati kuma ya gaya ma duniya ya ga annabi, kuma babu shaydanin da ya mai gardama. Dama malamai ba za su yi gardama wannan ba, dama duk wanda kaji shaydani ne ke to shaydanin wancan zamanin ma dake da ilimin su ba su wa sahabin gardama ba. Za mu kawo maka sahabin gobe, Allah ya hada mu a halkar gobe, Allah ya ba mu iko bi jahi sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kar a ƙara cewa sahabbai ba su ce sun ga annabi ba, zan kawo maka sahabin, zan kawo maka sahabin. Sannan kuma ina so dan Allah gobe
ka warware wannan matsalar ka yi dogon bayani a kanta, ni ma dan ka ban dama ta yi ilo gobe ni ma karatu na zai iya wuce halka ɗaya, saboda ina jin daɗin a soso min wannan in samu in da rarrabke sauran masu da'awar ɗan karatu irin wata da'awa zuwa ga wata sunna ƙarya da suke ta kiran mutane zuwa gare ta. Yawwa sai maganar jauhara da taimama wai ai saboda jauhara, wai saboda mugun karfinta, saboda kintume menene da wasu kalmomin kan na asha na alfasha, wai ta fi sallah. Ai mun yi wannan maganar, wai saboda wai abin da ya min daɗi kawai, abin da ya sa zan maimaita maka cewar da kai, wato ita jauhara da saboda ta fi sallah, amma ba su suka ce ta fi sallah ba. Ai shikenan, to kuma kake so? Kai ne kace ta fi sallah dan kana kin mu, amma ka bincika kai da kanka ka tabbatar ka ce amma ba su suka ce ta fi sallah ba, lazumin abun muka kalla. Okay, to a fahimtar ka ne, amma dai ai baka isko inda muka ce ta fi sallah ba ko? To shikenan, ba wani sauran raddi. Da zan yi wani bayani akan kama, amma tunda ka tabbatar cewa ba mu muka ce ta fi sallah ba, kai ne kaga ya kamata ka ce mun ce ta fi sallah, wannan ai mai hankali sai dauka ya hukunci. Mu ba mu ce ba, kai kuma ka ce mun ce ta fi sallah, mai hankali kawai sai ya hukunci. Da bakin ka faɗa ka ce ba mu ce ta fi sallah ba, sai ka kawo wata shubha, wai zaka kawo wani littafi gobe na yan ɗariƙa ƙadiriya ne, wai annabi sallallahu alaihi wasallama, wai suna cewa wani ɗariƙun nan annabi ne yake badawa. To me ya sanya bai ba su iri ɗaya ba? Ɗaya kenan. Sannan kuma me ya sanya kuma tunda annabi ne yake ba su suke gardama? Kaga wannan akwai matsala. Kai jama'a, Allah ka raba mu da jahilci, da bakin jahilci da fari duk Allah raba mu da shi, dan duk ba mai kyau. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Wannan magana ta bani mamaki, amma ka je ka ɗauko a targhib wa tarhib na al-Imam al-Munzari, ka kalli wasu hadisai da ya rika kawowa, sahabbai ne daban-daban. Wannan sai zo ce ya Rasulullahi ka yi mun wasiya, abinda annabi zai gaya ma wannan daban da wanda zai gaya ma wancan. Ai ya kamata da irin wannan wawan tunanin naka, to wani shi ma ya fito ce to dan me annabi ya sun tambayi annabi musu wasiya, bai musu wasiya iri ɗaya ba, sai cancanza musu. A ciki akwai hadisin da ya samo daga Abi Zarr, yace ya zo ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yace ya rasulullahi ausini, sai ce wai usika, sai ce alayka bi taqwallahi fa innahu ra'sul amri kullihi. Na hore ka da ya ce Rasulullah kamar wasiya, sai ce na hore ka da tsoron Allah, dan tsoron Allah shine kolkoluwar kowane al'amari. Kaji wannan? Da wani mutum shi kuma ya zo a hadisin da aka sabo daga Ummu Anas, ita kuma da kanta ta zo, shi ma na cikin at-targhib wa tarhib, da ta zo ta tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya mata nasiha. Ita kuma sai ce mata yayi ahjiri ko ihjiril ma'asi, ki kauracewa dukkan zunubai, fa innaha afdalul hijrati. Kaji ita kuma abin da aka ce mata ta kauracewa, wancan an ce ji tsoron Allah, ita ma da sai ce ai da man na riga na gama maganar wasiyar nan, kawai ki je ki ji tsoron Allah shikenan. A sai ce ki kaurace ma zunubai dan shine mafificiyar hijira, a kauracewa zunubai shine hijira mafificiya. Sannan wa hafizi alal fara'idi, sai kara mata yace sannan ki kiyaye farillanki, fa innaha afdalul jihadi, dan ba jihadin da ya kai ka tsaya ka kula da farillanka. Sannan yace wa akthiri min dhikrillahi fa innaki la tatina Allah bi shay'in ahabba ilayhi min kathrati dhikrihi. Sannan ki yawaita ambatan Allah, dan ba za ki zo wa Allah da wata ibada da ta kai darajar zikiri ba. Kaji ita kuma abin da ga mata. Wani kuma yazo ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, wani yazo ya tambayi manzo Allah, yace ya rasulullahi kai mun wasiya. Shi ko bari mu ji, shi ma zai ce masa ka ji tsoron Allah, ko ko zai ce ka guji ma'asi. Shi kuma sai muka ji annabi ya ce masa alayka bil iyasi mimma fi aidin nas, ina yi maka wasici da ka guji abin da ke hannun mutane, kar kai kwadayi akan abin da ke hannun mutane. Wa iyyaka wa tama, ka guji kwadai, fa innahu al faqrul hadir, domin kwadai shine halartaccen talauci, wato talauci na nan take, ba wanda ake tunanin zai zo ba, ya riga ya zo ne kawai. Kwadai to talauci ne halartacce, wato wanda yake nan. Wasalli salataka wa anta muwaddi'un, in za ka yi sallah kamar ta mai ban kwana.
wa iyyaka wa ma yuqtadaru minhu, sannan karka yarda kai duk abin da daga baya za a zo a kafa hanzari ya ce da Allah ayi hakuri ba daga ganne ba, duk abin da in an yi shi za a dawo a bada hakuri to karka yi shi. Kaji wannan sai na Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu wata rana yayi niyyar zai bulaguro, shi ma yana cikin at-targhib wat-tarhib daga shi kuma na hadisin daga Abdullah bin Amr bin As. Wata ran zai yi bulaguro sai ya zo ya ce ya Rasulullahi ka yi mun wasiya, abinda ne ce ka bauta wa Allah wala tushrik bihi shay'an, kaji shi kuma kala wasiyar da aka bashi. Sannan akwai hadisin da har yanzu cikin at-targhib wat-tarhib na Munzali, shi kuma daga Aswad ibn Asram ya ce na zo na tambayi annabi na ce ya Rasulullahi kamar nasiha sai ce tamliku yadaka, ka mallaki hannunka. Qultu fa ma za amliku idza lam amlika bi, yace ya Rasulullahi to in ban mallaki hannu me zan iya mallaka? Sai ce ya tamliku lisanaka, ka mallaki harshenka. Sai ce fa ma za amliku idza lam amlik lisani, me zan iya mallaka to in ban mallaki harshen? To daman ya zan yi, ai harshen dama ina mallake da shi a nuna. Sai annabi ya ce abin da nake nufi la tabsuq yadaka illa ila khairi, karka miƙa hannunka, karka shimfiɗa hannunka, karka buɗe tafinka sai zuwa ga alkhairi. Wala taqul bi lisanika illa ma'rufan, karka faɗi wani abu da harshenka sai abu mai kyau. Sannan al-Imam al-Haythami ya kawo cikin Majmu'uz Zawaid, shi kuma wani sahabi ya zo tambayi annabi ya Rasulullah kamin wasiya, sai ya ce karka yi fushi. Sannan al-Imam al-Baghawi ya kawo a cikin Sirajus Sunnah ko yace ya tambaye wani ya zo ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da hadisin na Abu Huraira al-Imam Bukhari ya kawo, ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullahi kamun wasiya, sai ce usika bi taqwallah wa takbir ala kulli sharfin. bai zai bulaguro ya zo ya Rasulullahi kamun wasiya, sai cewa ina ce maka ka je kai, ina maka wasiya da ka ji tsoron Allah, sannan duk lokacin da kake tafiya ka hawo wani tudu kai kabara. Abinda nake so in kawo, kana cewa wai annabi in zai bada wani abu ya kamata ya game su iri daya. A'a akaraukallah, gashi dai abu daya suka nema amma kuma ya bambanta bayanan. Sannan idan kuma kana cewa ya za su ga annabi kuma su dawo suna jayayya, akaraukallah wannan abin ka bari yan firamare ko yan nazarin musulunci su wannan magana. Amma duk wanda ya halarci ya san tarihin waqa'atu Jamal, su sahabban ma kuma jagoran rundunar farko Imam Ali ne, kowa ya tabbatar ran aljanna ne da nasin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi annabi ya faɗa. Dayar jagorar sai da Aisha ce radiyallahu anha, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, har ma wanda ya yi itikadin rishin shigar ta aljanna ya kashi ake yi shine dan Shi'a. Suka haɗu ba wai cacan baki ba, har yaki akai, har an zubda jini. Kuma dukkan su sun aza daga annabi, ko dukkan su annabi ya yarda da su, Allah ya yarda da su, amma suka yi faɗa. Suna haka aka roƙa Allah a daina kawo abin da za a rika rudar da jahilai kawai dan a cimma wata manufa, a rika koma wa ilimi dan Allah, a rika hukuntar da ilimi cikin abin da ake magana. Da fatan malam ya fahimci wannan maganar da nake da shi yanzu. Sai kuma maganar ka na cewa wai yan ɗariƙar tijjaniya, wai shau tijjaniya ce idan aka je lahira ba za su je filin mahashar ba za a yi wane ne ba za a yi wane ne. Wato anan ka kawo maganganu da yawa na ramanoni, wala ahadun min awliyallahi kullihim yusakkinu sahabahu a aliya jannati bila har kake inda yake cewa wala tattakil wa amal bi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa kullu muyassarun ma fi sifati. Sharadin shehu tijjani shine duk wannan ramanar gabaki daya, sharadi karka aminta daga makarar ubangiji ka je ka zauna ka ce tunda an mun ramana. Shehu tijjani ya tabbatar duk mutumin da ya dogara kuma da maganganun da aka faɗa sai ya ki bin koyarwar Qur'ani da Sunna, ya ki yin ayyuka, sai ce to wannan tabbas zai mutu kafiri. So da haka sharadin abin nan, sharadin da Allah bari jawahir mani nan dauko min kalmar in nuna mai kariya dauka ko dauko min daidai wurin. Ga jawahir ma'ani ka ji mi Shehu Tijjani ya faɗa radiyallahu anhu akan amincewa makarin ubangiji. Wannan shine jawahir ma'ani. Ina so cikin wanda zaka rika dauko, ka rika dauko mana daga littafin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa anna bihi amin.
ina ne bude lebur dan sai da mu ne bidiyo duka za a zoomin din su za su yi kuma a yi zoomin kuma da kyau ka tura ka tura a baka tura ba sayyidina wa nabiyina Muhammad bin Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi karkashiya ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ اغفري لنا بهذا المحضر والتعطه بنظرة تأتي لنا بالزفر سبحان ربك رب العزة عما يصفون عند وسيل شوسك والحمد لله رب العالمين akwai wasiyoyi da wasikun shehu kula kana faharis yana da shi a nan gashi sai za ka duba ya sai 81 zai koma kuwa? to ai wannan kamar yana yi ina da kuka karanta yau nan ne na ba ba ne akwai wasikun shehu tijjani da zallawa an ya tsaya wannan bai tsaya ba yana tafiya ku tsira shi to ai wajen